Kun ɗau shekaru da dama kuna son ku fara amfani da FL Studio, amma ba ku san hanyoyin da za ku bi domin ku fara ba. Ku kwantar da hankalinku, dama ta biyo ku har gida. Jama'a ina muku barka da dawowa a cikin YouTube channel ɗina mai suna STBeat. Kamar yadda na yi muku alkawari last episode ɗinmu da cewa yau idan in muka zo za mu shiga cikin browser. Yau za mu san mene amfanin browser a cikin FL Studios, me da me za ka yi amfani da browser ka yi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga ciki saboda mu ga abubuwan da browser yake kunshe da. So da fatan abubuwan da na koya muku a episode ɗinmu na biyu kun bi shi ba tare da wani matsala ba. So idan in kana da wani matsala ko kina da wani matsala, karki damu, ki rubuto min matsala ɗin a cikin comment section ɗinmu, zan ansarin ɗinku kuma zan yi magance wannan damuwan ta yin wani tutorial game da particular problem ɗin a hanyar da za ka iya ganewa, ko kuma za ka iya sa video ɗin on replay ka dinga repeating ɗinsa a hankali har ka gane me na koyar da shi. So yanzu na bude FL Studio ɗina, ga browser ɗina a hannun hagunka shine za ka ga browser. Abu na farko da in ka bude FL Studios ɗinka za ka ga browser ɗinka kamar yadda kake ganin mouse ɗin nan yake taɓawa. Da farko za ka ga current projects. Shi wannan current project ɗin shine irin inda za ka ga history ɗinka, su patterns ɗin, su effects da ka yi amfani da su a cikin wannan project ɗin, sannan su generators, su remote controls da ka yi amfani da su, duka a nan za ka same shi. But more especially bari mu yi magana akan history. Wato history shine tarihi, for instance kamar na project, duk ayyukan da ka yi a cikin FL ɗin. Idan in ka shiga cikin history zai nuna maka, in ba wai ka goge shi ba, zai nuna maka duk daga farko abin da ka fara yi a FL ɗin nan har zuwa a lokacin da ka buɗe shi a that instance, abin da history ɗin zai nuna maka kenan. Sannan kuma pattern, shi zan explain muku pattern a nan bidiyon mu na gaba. So daga wurin, idan in kana son ka dogging ɗansa, idan in kana son ka rage faɗin shi wannan browser ɗin, kun ga wannan aro na saman nan, aro a nan za ga collapsing, ana kiransa collapse the structure. So saman nan idan in ka danna shi haka, ya collapsing, ya rufe wannan recent a wannan files ɗin. Abu na biye da shi shine plugin database. Plugin database ɗin nan su ne stock plugins wanda ya zo da FL Studio. Wa'innan abubuwan as time goes on a tutorials ɗinmu na gaba zan zo ina breaking mana shi yanda za ku yi amfani da shi one after the other. Bari mu je akan packs ɗinmu. In muka shiga kan packs, in ka clicking akan packs, su ne ainihin inda samples, default samples na FL yake. Idan in kana son ka fara haɗa kiɗa, za ka sami gangunanka, za ka samu keyboard ne, za ka samu su strings ɗinka, su parts, duk abubuwan da kake bukata. A nan cikin packs shine za ka sami duk wa'innan abubuwa. So bari mu je akan drums. Idan an ka clicking akan drums, za ka ga cymbals, za ka ga hi-hats, za ka ga kicks, za ka ga kits, za ka ga percussion, za ka ga SFX, za ka ga snare, za ka ga toms, sannan kuma za ka ga drums, modules, audios, irin wa'inda an riga an buga su already. So daga nan za ka je ka ga flex,
su instruments kamar su synth su abin ɗinmu duk za ka ga same su a ciki. Sannan instruments, a instrument ɗinmu za ku ga bass guitar, that's bass, za ka ga guitar, za ka ga keyboard, za ka ga orchestra. Sai a cikin legacy shi ma yana da ganguna, yana da drums, yana da effects, sannan kuma yana da instruments, yana da loops, sannan akwai vocal. Ga loops, ga riser, ga SFX, ga KefaZz, ga vocal. So bari mu ɗauki abu guda ɗaya daga cikin packs mu ɗan gwada sampling wani abu, saboda ku gane yadda za ka iya ɗaukan drums ɗinka daga cikin packs ɗinka zuwa channel rack ɗinka, wanda a nan gaba zan koya muku yadda za ku yi amfani da shi. Ko kuma bari mu preview ɗinsa kawai mu ji abubuwan da suke cikin wa'innan packs ɗin. Bari mu buɗe drums ɗinmu. Cymbals, kun ji shi? Akwai scratch ɗinmu a cikin cymbals ɗin. Ga cymbals. So ya danganci wanne kake son ka yi amfani da shi idan in za ka haɗa kiɗa. Abu na biye shine hi-hat ɗinka. A Hausance ana kiran shi tsintsiya ko? So shine wannan. Idan ka ji shi za ka ji yana ba da alamun ko kuma ƙaran tsintsiya. So shi ake kiran shi hi-hat. So ga su nan da yawa, sai wanda ka zaɓa ka yi amfani da shi. So sai kicks, gangunan mu kenan. Ga su nan dai kala-kala, sai abin da basiranka ya baka. Duk abin da za ka yi da su ga su nan suna da yawa a nan. Duk ganguna ne da za ka iya yin amfani da su. Sai kits ɗinka, wa'innan na live. Ka ji su? Komai ɗin shi yana sounding live. It's not electronic. Ga na jazz. This is open heart. Wannan pedal ne. Ji wannan drum in live. Ainihin ganga na live. Sannan sai abu na gaba, ga metal kit. Ga su daidai da yawa dai. So bayan wannan a cikin legacy muna da percussion. Kun ji? Su conga, su bell, su clap, clavens, ga sanan su X, duk wayannan abubuwan, triangle, wind chimes, duk suna cikin wannan percussion ɗin. Wood hat, kabasa. So ga sanan dai, ga sanan ire-iren su. Duk abin da za ka yi amfani da shi percussion, ba sai ma ka wani wahala da cewa za ka kawo external plugins a cikin FL ba, za ka iya yin amfani da wa'annan duk haɗa kiɗa. Kar ku damu, a ajinmu na gaba ko episode ɗinmu na gaba za mu haɗa kiɗa da wa'innan samples ɗin nan, packs da nake nuna muku yanzu nan.